Gaba dai aƙida ce sabon barka da sallah ne. Abba Kabiru Yusuf da Kwankwasa ai tafiyar amana ce. Gaba dai aƙida ce sabon barka da sallah ne. Abba Kabiru Yusuf da Kwankwasa ai tafiyar amana ce. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa al'ummar jihar Kano maza da mata baki daya, assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna so a wannan lokaci mu taya al'ummar musulmi na wannan jiha da kuma wannan ƙasa tamu Najeriya da ma duniya baki ɗaya murna na Idul Fitr wanda muka gudanar a yau a faɗin duniya baki ɗaya. Sannan muna so mu amfani da wannan dama mu ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu dama muka gudanar da ibadanmu ta azumin watan Ramadan lafiya muka kuma kammala shi lafiya. Muna addu'a ga Allah da ya kai mu na baɗin baɗaɗa lafiya. ‘Yan uwa al'ummar jihar Kano, ina so na ƙara amfani da wannan dama na sake kira gare ku akan cewa mu ƙara haƙuri mu ƙara jajircewa, musamman wannan lokaci wanda muka sami ibtila'in wannan annoba ta wato coronavirus wacce ta addabi duniya, ta addabi Najeriya, gashi kuma ta shigo mana wannan jiha tamu tana ba da matsala. Muna kira ga al'umma da su jajirce wajen wato yin ƙoƙarin bin dokoki, musamman waɗanda likitoci da kuma jami'an wato kiwon lafiya suka sanar da mu, suka gindaya mana na yadda za mu kare lafiyar kanmu da kanmu. Wannan cikin ikon Allah idan mun yi haƙuri zai taimaka mana wajen kawar da wannan wato annoba. Ƙara kira ga al'ummar jihar Kano da cewa ƙara haƙuri, a sake jajircewa wajen yin addu'a ga Allah subhanahu wata'ala da yaye mana musamman wa irin wannan tsananci na rayuwa da muka samu kanmu a ciki. Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya ƙara wadata mu da abinci da abin sha, Allah kuma ya kare kiyaye mu baki daya. Na gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barka da sallah. Abba gida. Gaba dai aƙida ce sabon barka da sallah ne. Abba Kabiru Yusuf da Kwankwasa ai tafiyar amana ce.